wallahi ko shehun Borno za a tsaye da sarkin musulmi a yan takarar shugaban kasa da bayis karshen musulunci kenan billahi allazi la ilaha illa huwa sai na zabe Peter Obi tunda kwankwaso ya ce in zabe shi na rantse da Allah sai na zabe. Wato su yan kwankwasiya akan kwankwaso za su iya cin mutuncin kowa ne kuma za su iya comparing din kwankwaso da kowa a duniya saboda rashin kunya, saboda dakikanci da dodewan basira. Cece kuce ya barke tsakanin magoya baya kwankwasiya da wasu daga cikin 'yan arewa. Hakan ya biyo baya ne baya ga mai girma kwankwaso ya mara Peter Obi baya a zaben da za a gudanar a shekarar 2027, inda wasu suke gani daga cikin arewa kuskure ne a ce kwankwaso ya dauko wani inyamuri ya goya masa baya a zaben da za a gudanar na shugaban kasa a 2027. Sai dai kuma wasu daga cikin magoya baya kwankwasiya sun fito suna mayar da raddi ga waɗanda suke sukan wannan al'amarin da kwankwaso ya yi, da cewa ko ne daga cikin mayan arewa ya dawo yi kokarin sukan kwankwaso dangane da mara Peter Obi baya da za su dau mataki a kan shi kuma za su mayar masa da martani daidai da abin da ya furta. Wasu suna ganin cewa haɗin kwankwaso da Peter Obi ba alkhairi bane a arewacin Najeriya, duba da cewa wasu tunanin su yana kaiwa da cewa zai mara India fara baya. Hakan kuma wasu daga cikin 'yan kwankwasiyan suna ganin hakan shine daidai domin a samu a yaƙi da wannan rashin zaman lafiya da ta'addancin da ake fama da shi a arewacin Najeriya. Ku saurara dai wannan bidiyon wasu daga cikin 'yan kwankwasiya da kuma wasu daga cikin arewa wanda suke ganin kuskure ne ɗauko Peter Obi a matsayin da shi shugaban ƙasa a zaben da za a gudanar. Kuma da kai ba za ka iya rantsuwa da alkur'ani ka ce halas yake rayuwa da shi ba. Ya fi dan podiyo. Ya fi dai kana comparing din shi da dan podiyo. Tafawa balewa. Sa Ahmed Bello. Aminu Kano. Uban kutuban uban meye ma arewa shi. Wanda suka mace da Malam Aminu Kano, mace da Tafawa balewa. Dan podiyo. Gudunmuwan da ya ba al'umman musulmi na Afirka gaba daya. Wannan kwankwason waye shi? Me ma al'umman arewa? Wai har yanzu kanku da datti ba za ku gane cewa wannan bawan Allah dan kwangila bane? Wanda suka koyar da ku sallah, tsarki, yanda za ku bi iyaye, soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda za ka je aljanna, yanda za ake neman aljanna a gurin Allah. Yau an samu daƙiƙai wa'inda suke iya dauko wa'innan wallahi daga rana mai kamanta yau irin wannan magana da kuke kun ja ma mutane kwankwasan nan makiya da yawa, kun ja mishi makiya ko wanda wallahi daga wannan maganar sun fita alayin shi ba ka da tabbacin rigan shi na halasi ne, ba ka da takalmin shi na halasi. Kai ka san abin da yake yi shi da Allah a zahirince. Wannan siyasan nan da kuke ganin ta gaba ɗayan kafira ce. To wanda yake cikin wannan kafircin ne kake daukowa kake wanda suka yi musu ko koma hada shi da sabai mana kawai dan ubanku mahaukatan banza mahaukatan wabi soyayya hauka ne. To kun ji dai ra'ayin wasu daga cikin arewa wanda suna ganin kuskure ne a ɗauko Peter Obi a tsayar da shi shugaban ƙasa har kuma kwankwaso ya mara masa baya. Wasu suna ganin da Peter Obi gwanda shi shugaban ƙasa mai mulki a yanzu ya zarce ya ci gaba da mulkin shi. Duba da cewa suna tsoron cewa kar yaƙin ya fara ko kuma a raba ƙasar ta Najeriya gida biyu kamar yadda aka so a yi a shekarun baya. To da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon, kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV, ku daure ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna daura sabon shiri zai same ku. Nagode.